Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu saurare, sunana Abubakar Lawan Garba, wanda aka fi sani da ALG Yellow. Ina mai matukar sanar muku da cewa ga wurtaccen fimfin nan mai suna Mata Dozin yana nan tafe, ya kusa sauka akan YouTube din Alkausar TV. Ya kamata a ji a danna mana subscribe kafin fara dora shirin nan. Wannan fimfin ba kowa ne ya directing din sa bai shirya shi ba, face Ibrahim Bala fasihin director. Allah shige mai gaba, Allah ya dafa masa kuma jaruman sa, Allah ya kara barkafa mana guba. Nagode, a ji asubur guda mana subscribe. Assalamu alaikum masu saurare, sunana Abubakar Lawan Garba, wanda aka fi sani ALG Yellow, wato mai comedy. Muna matukar sanar muku da cewa wannan gawurtaccen fim din da muka jira muna tsammani zai zo, to yana nan fa, it is around the corner, ya kusan zuwa. Zai zo mana akan TV channel, wato akan YouTube, akan tashar mai suna Alkausar TV. Masoya Ibrahim Bala, a ji a subscribe mana subscribing akan wannan tasha ta Ibrahim Bala. Wannan gawurtaccen fim din ba kowa ne shirya shi bai directing din sa, face Ibrahim Bala fasihin director. Allah ya shige masa gaba, Allah ya kara dafa masa. Mu kuma jaruman sa na Mata Dozin, Allah ya kara karfafa mana gwiwa tare da dukkan wasu jarumai. Fatan alkai, ina godiya sosai.